Subhanallah. Wannan wata ita ce za a garin Ogere. Allah ya kawo. Ubangiji Allah ya mai muku da arziki wanda abin ya shafa. Allah ya mai muku da arziki. Subhanallah. In dai da ruwa a ciki a zuba wannan. Kai. Subhanallah wani ne mai ci. Ubangiji Allah ya mai musu da arziki. Allah ya mai musu da arziki. Kun san me za a yi? Biyu musu je da gudu idan sun san jawo in zafin ya buge su bangule kewa za su da yamma sai je yanzu wuta ta yi can kenan. ai iska ya ga maka kai haka wata danna mana na je bakin gate ma nan da na je bakin gate kwara nan dawowa. ai ba za ta nan ai innalillahi wannan wani iftila'i ne wanda Allah ya kawo da asuban nan. amma yanzu inda take aiki da ita shege sai ta fashe da wuta can ma akwai wani kafirin wannan can gaba shi ma wace wancan ne ta fashe ta wancan gefen ne har yanzu da iska wasa kawai yawa saboda ka ci karfi wutan wasa sai ka ci a wani ma ya shiga wasa can da nan yawa ai kokari wallahi. Allah ka samu cika da imani. Wannan wuta ubangiji Allah ya sauka mana Allah. To abokina Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye ku da abin ya shafa tun daga ɗakin ka ce ya cuta. Wallahi ya zama gari. To amma ka fita da abin da ke ɗakin gaba ɗaya ko? Ai da yake ban jima da kwanciya ba na zo da kwamfuta kawai ina ba wasu maguna abinci magin mata kone ta biya ya uku. Duka ba mu iya tafiya. Ina ba su abinci kawai sai na ji wasu magotan mana wuta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kawai sai na fito da na fito to dama already kwamfutan ita ce dama ban yi nisa da ita ba. Kawai na fito da kwamfutan. Na zo in kira yaron ya buɗe shago nan aje kwamfutan su taimaka. Wannan gari ne wannan? Sai in dawo nan Ogere. Kafin dai in dawo kawai wuta ta ci karfin komai wallahi. Kai. Ubangiji Allah ya mai muku da arziki. Allah ya mai muku da arziki. Allah ya mai muku da arziki. ana idawa wallahi kenan yana kawai ana sallamewa sallama da sai wai wanda zai wallahi lamma ba kai gai ba a taɓa gobara da cikin wannan wallahi ana nan na da in hagu nan da kohon mota ta yanzu karwa ka ranar wancan da wuta kan wata na ma manta gaba ɗaya na ma manta da labaru ta kalmar bal ina duk ba a shirye ba waye ne ga sanan bai san wancan akwai hagun nan ne gyara inda ta ji to wancan kada ki bai taba laki ya taba shi ne ya hana abu ka wannan ana gebe ai gebe a lokacin yanzu ai ka bai sai wannan kamar ƙara wutan ma yake shaga mutum ba ka gama da wasu ne fara ila ma sai ba zo ba sun gama da aka yi da ma'ana